Ƙananun maganganun da suke yawo bayan auren mawaƙi Adamu Abdullahi Kahutu Rarara da Aisha Humaira. Shin me ya hana producer Abubakar Bashir Mai Shadda taya mawaƙin murna ko da kuwa a shafukan sada zumunta ne? Masu sauraron mu barkanmu da warhaka, barkanmu da sake jimirin kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yau muna ɗauke da rahoto dangane da maganganun da ake akan me ya hana producer Abubakar Bashir Mai Shadda taya Rarara murna har kawo yanzu. Producer bai ce ƙala akan auren ba, wanda hakan ya sa mutane hankalinsu ya karkata a kai, kowa na tofa albarkacin bakinsa. Musamman yadda a baya producer Abubakar Bashir Mai Shadda yanda suke da mawaƙin, yana gaba-gaba a cikin tafiyar mawaƙin, kuma yana da ruwa da tsaki a cikin tafiyar, ma'ana dai jigo ne a wajen Rararan. Shin me ya hana shi taya shi murna a yanzu? Idan ba ku manta ba, har aure mawaƙin Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rararan yawa Mai Shadda, dalili kuwa shine shi da kansa Mai Shaddan ya fito ya bayyana wa duniya cewa inda ya postin ɗin hoton mawaƙin a shafukan nasa na sada zumunta, sannan ya bayyana wa duniya cewa ka yi min aure, ka ban jari, babu abin da zan ce maka sai dai fatan alkhairi da yabo. Idan ba ku manta ba, an ɗaura auren mawaƙi Abubakar Bashir Mai Shadda a ranar 13 ga watan Maris shekarar 2022, inda aka yi shagalin da ba a taɓa yi wani producer ba, duba da lokacin ludayinsa yana kan dawo daga shi har mai gidan nasa, wato Rararan, ya ga kara ta ko ta ina. Wani gudu wani gangare aka daina ganin producer a cikin tafiyar tasu, wanda hatta abin da ya shafi mawaƙin baya taɓa wallafa shi a shafukan sada zumunta. Duk da duniya ta san, kowa ya san shine producer da yake yawan tallata abubuwansa a shafukan sada zumunta, don ko me yake yi yana yawan wallafa shi a shafukan sada zumunta. Amma me ya hana shi wallafa abin alkhairin nan na auren mawaƙi Adamu Abdullahi Kahutu Rarara da Aisha Humaira? Inda ake ta ƙananun maganganu, inda wasu ke cewa kishi yake, don a baya akwai soyayya tsakaninsa da Aisha Humaira. Amma da alamu akwai wani babban al'amari da ya shafi producer da kuma mawaƙin. Amma koma menene, muna masa fatan za su shirya. Shi kuma mawaƙin Allah ya ba su zaman lafiya da amaryar tasa Aisha Humaira. Amin. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.